Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a cikin wannan channel ta mai albarka, insha Allah a cikin bidiyon mu ta yau zan nuna maka yadda ake delegating wato staking na ko a cikin Metamask, wanda duk wanda ya san yana mining din Satoshi ya kamata ya tsaya ya kalli bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe, domin koda a ce an yi mainnet, wannan hanya da za mu koya a cikin wannan bidiyon ita ce za ka bi ka yi staking din coins ɗinka wato delegating, kana samun reward. To amma dan Allah kafin fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe sai ka danna mana ƙararrawa. Kai tsaye zamu shiga cikin Metamask nuna muku yadda za ku yi delegating ko kuma in ce staking, duk ɗaya ne. Abin da za ka yi shine kawai za ka taɓa sanda guda uku idan ka shigo Metamask naka. Gashi nan muna da 11T ko muna so mu gwada muku yadda ake yin wato ainihin delegating. Sai ka taɓa kan sanda guda uku, kana tabawa za ka ga gun da aka sa browser, sai ka taba browser din nan. Da ka taba browser din nan za ka ga wani guri nan an ce maka search or type, sai ka taba shi. Idan ka taba shi to zan ajiye maka link a description video da kuma comment, sai kai passing din shi a nan gun. Idan kai passing link din sai za ka ga ya bayyana a ƙasa, kawai sai ka taba shi. Idan ka taba shi sai ka jira. Yana kawo ka nan, abin da za ka yi shi za ka ga wani guri nan an sa validators register. To ba ruwanka da wajen nan, saboda nan dole sai wanda yake da ko guda 10,000. Ka not easy, mu ba wannan ya kawo ba. To daga nan zaka ja ƙasa ne idan kana so ka yi delegating na coins naka. Idan ka ja ƙasa za ka ga node nan gashi nan and node, za ka ga kowane node da kuma da commission din shi da ake samu, sai ka za ka duba gashi nan and node ana samun 7%, sai kuma jack node gashi nan ana samun 0.5, sai spider node ana samun 4% commission, sai rock node ana samun 3% commission. To sai ka duba ga wanda ya maka. To mun ji gaskiya na ga wannan ya dan fi yawa na farkon nan and node, kawai sai ka taba shi. Misali gashi nan, idan ka taba kan wanda kake so din, kawai za ka ga wani guri nan an ce maka delegate, sai ka taba. Da ka taba delegate nan zai gwada maka adadin amount din da kake so ka yi delegating. Kun ga mu muna da guda 11, to bari mu yi delegating din guda 5. 1 2 3 4 5. Yau gashi ne shikenan guda 5. Kawai muna sa guda 5 din, kawai sai ka taba delegate. Ko guda nawa kake so, kawai sai ka taba delegate din nan. Gashi nan. Da ka taba delegating zaka jira ya confirmation. Yau gashi nan zai kawo ka nan, sai ka ja kasa, za ka ga wani gurin an sa confirm, sai ka taba. Yau da kai confirm din shikenan, daga ya ce maka transaction completed, ko sai ka yi closing. Yau gashi nan, ko sai ka taba close din wannan. Yanzu shikenan shikenan ba ta matsala ba. Yanzu shikenan kayi delegating ɗinka ba tare da matsala ba. Shikenan sai ka dawo wallet naka, za ka ga sun ja. Kun ga da guda 11 ne, amma yanzu gashi nan saura guda 6 sun ja. To yanzu misali, yanzu bari mu fito daga Metamask din mu, irin misali irin an yi kamar sati ɗaya irin, ko kuma wata ɗaya, ko kuma kwana 2 haka, kana so ka koma ka je ka ga yadda staking ɗinka ya kasance, sai ka koma cikin Metamask ɗinka. Idan ka koma sai ka jira ta buɗe. Gashi nan bari ta buɗe mu ga. Yawwa. Idan Metamask ɗinka ta buɗe, still dai za ka koma cikin browser naka ne. Bari ta buɗe, network ɗinmu ne baya da kyau. Gashi nan ta buɗe. Misali yanzu kai ne, yanzu ka shigo kana so ka ga yadda reward naka, commission ɗinka da aka baka, kawai zaka shiga cikin browser din nan. Idan ka shiga cikin browser, idan bai kawo ka nan din nan ba, kawai again zaka iya dauko wannan link ɗin kai passing din shi, zai kawo ka nan din. Idan ya kawo ka nan gun, sai ka zo, za ka ga wata sanda guda 3 nan daga nan gefe, sai ka taba. Idan ka taba ta, za ka ga wani guri nan an sa my staking, sai ka shiga. Yawwa, kun ga adadin amount ɗin da muka yi staking, guda 5 muka yi staking. Gashi nan kun ga reward ɗinmu nan. To nan gun za a dinga baka, commission ɗin ban san ba ko za ka duba, za su na sa maka commission ɗinka a nan gun, irin duk bayan kwana 1 ko kwana 2. Za ka iya barin shi ma irin idan aka yi mainnet, irin main account ɗinka, za ka iya barin shi duk wata ka dinga yin withdraw na reward ɗinka. Idan ka ga dama kuma za ka iya ka yi on delegate naka. Yawwa, wannan shine in sun baka reward naka anan za ka ganshi, za ka ga gashi nan reward naka da ke mu duka yanzu muka yi abin namu. Yanzu da ce za mu bar shi kamar irin
mu bar shi kamar kwana 3 za mu ga commission ɗin da muka samu anan sai mu yi withdraw ɗin shi. Muna yin withdraw kawai zai je can ya koma nan main wallet namu ya haɗu da namu. To ko an yi mainnet haka za ka yi abin yawwa. Yanzu kuma idan kana so ka yi on delegating ɗin shi irin ba za ka yi delegating ba sai ka taɓa wajen code ɗin nan za ka ja ƙasa sai ka zo kan node ɗinka. Node ɗin da ka yi delegating sai ka taɓa shi, an node ne ai, da ka taɓa shi duk node ɗin dai da kai kana taɓawa za ka ga wani guri nan an sa on delegate sai ka taɓa on delegate ɗin nan. Kana taɓa on delegate shikenan ka cire delegating ɗin da kai sai ka jira shi ma ya yi confirmation, shi ma za su ɗan yi charging gashi nan sai ka yi confirm. Da ka yi confirm shikenan in ka koma wallet naka za ka ga coins ɗinka ya koma shine. Za ka ga gashi nan kun ga guda 6 ne. Yau kun gani gashi nan ya complete sun dawo mana da guda 11 mu. To haka shine ake yin delegating ba wata wahala ba. Wannan procedure da muka bi ko da a ce an yi mainnet ciki za ka turo main code ɗinka wanda suka baka damar transfer ka turo shi zuwa Metamask naka idan kana so ka yi delegating kuma delegating ɗin ma idan ka yi idan kaga daga baya baka so kaga kawai zai bata maka lokaci kawai zaka iya kun ga yadda ake on delegating nan. To wannan shine kada a manta a yi sharing ɗin bidiyon nan sannan a mana subscribe. Mun gode.